ina da tambayoyi guda 7 ya kamata kafin ya fita zanga-zanga ya san waɗannan tambayoyin. Duk ma wanda zai fita zanga-zanga ya san waɗannan tambayoyin kafin ya fita ya yi wannan zanga-zanga. Tambaya ta farko da zan mai shi ne, ko tambaya ta farko da zan ma masu son zanga-zanga shi ne, malumman da suke hana su yi zanga-zangar, manya-manyan malummanmu na wannan ƙasar da suke hana su cewa kasu zanga-zanga babu alkhairi, sun girme su, sun fi su ilimi, sun fi su hangen nesa, ko kore na su sukai. Dole dai akwai tambaya ɗaya daga cikin wannan guda. Malumman da suke hanawa a yi zanga-zangar suna cewa kar su fito, wa'annan malumman sun girme su ne, ko sun fi su ilimi ne, ko sun fi su hangen nesa, ko kuma raina su sukai. To dole ɗaya daga cikin biyu, dole a zaɓi ɗaya. Tambaya ta biyu shine, wanda zai jagoranci a yi zanga-zanga shine, ka san irin mutanen da za ka tara a wannan wurin da za a fita a yi zanga-zanga, ka san irin mutanen da za ka tara, kuma ka san adadin mutanen da za ka tara. Gwamnati in za ta yi taro sai ta tura jami'an tsaro domin a samar da zaman lafiya a wannan taron, domin ita kanta tana da yaƙinin mutanen banza za su zo wajen wannan taron, suna iya tada hautsini da rigima da zubar da jina ne da kwace da fincika. To tana so, ita ma ta san akwai 'yan banzan, shi yasa take zuba jami'an tsaro don a yi lafiya a tashi lafiya. To kai mai jagorantar mutane a je a yi zanga-zanga, ka san irin mutane da kalan mutanen da za ka tara, kuma ka san adadinsu. Tambaya ta uku, kana da control ɗin mutane? Domin wanda zai ja mutane a je zanga-zanga shi yana gaba da tuta da sauran mukarrabansa, a baya yana da control ɗin mutane. Na farko kenan. Control na biyu shine, idan ya bi titin IBB, misali ya bi titin IBB way ya jagoranci zanga-zanga, akwai wani bantalan mutane bara gurbi da za su biyo titin Yahaya Madaki su shigo ta watakan su shigo ta shagunan mutane ta abin da ta sabon layi su fasa shagunan mutane. Irin waɗannan mutanen kana da control ɗinsu? Wannan shine tambaya ta biyu. Tambaya ta uku, idan wani abu ya faru kana da safety? Ai ko ma'aikaci zai shiga cikin injina, ai akwai safety. Shi yasa ake sa helmet, a sa overall, a sa wannan sahoi, a sa wacece, a sa menene, sannan za ga ana yawo da first aid box. Kai a wannan ranar kana da safety? Ai wani zai sike, wani zai ji kishirwa, wani zai faɗi, wani zai yi kaza, wani ya ji ciwo, wani ya kaza. Kana da wannan safety din duk ka tana da irin waɗannan abubuwan? Tambaya ta 5 shine, watkan idan kai wannan zanga-zangai a ranar da kake cewa za ka yi ta, sai kwalliya ba ta biya kudin sabulu ba, gobe ma dawowa za ka yi ka kara? Yanzu kana zanga-zanga akan tsadar fetur, rashin abinci, rashin ruwan sha, rashin kyawun hanya, rashin ilimi, rashin lafiya, rashin kaza. Duk waɗannan abubuwan sai ka yi, sai ba a gyara ba. Gobe za ka fito, ba a gyara ba. Jibi za ka fito, ba a gyara ba. Kenan yanzu ka janye mutane zuwa ga ɗan kwadagonsu da suke samun sile da sisi su ci wani abu, zuwa ga kuma wani abin da in kai ka sallame su ba ci gaba za ka yi ba. Kenan zanga-zanga ka za ta zama kamar sallar roƙon ruwa kenan, ta yadda in yau kai sallar roƙon ruwa ba a yi ruwan ba, gobe za ku koma ku ƙara, in ba a yi ba jibi za ku koma ku ƙara. To kai ma idan kai yau ba a gyara ba, koma za ka yi gobe ba a gyara ba, jibi za ka koma ba a kira ka ba, gata za ka koma ba a kira ka ba. Wannan shine tambaya ta 5. Tambaya ta 6 shine, ko kana da tarihin ƙasashe waɗanda suka yi zanga-zanga a shekarun baya? Kana da tarihin Sierra Leone, kana da tarihin Afghanistan, kana da tarihin Sudan, kana da tarihin, duk kana da tarihin waɗannan abubuwan? Ka san fact and impact ɗin da ake samu a wurin yin zanga-zanga, alfanu da rashin amfani, kana da wannan abin duk kana da shi? Tambaya ta ƙarshe, in aka yi nufin a ƙulla maka sharri ƙarƙashin wannan zanga-zangar, kamar yadda mutane ana yi, idan wani zai yi wani taro sai a tura mutane bara gurbi, sai su je sai su yi wani sharri a wurin, kaga za a ce mai taron ne, ko da ba mutanensa bane ba. To idan kana da ilimin cewa a iya a ƙulla ma sharri, a turo mutanen banza domin zo su yi kashe-kashe, da ya ƙarshe kai kuma ka koma a ciki, ya zama da cewa an kama ka jagoranci mutane an rasa rayuwa, kana da wannan? To wannan tambayoyin guda 8 duk wanda zai fita zanga-zanga ya kamata ya san su kafin ya fita zanga-zanga.
in yana da kofar da zai warware su wannan ya rage nashi alkuratu fi mal'abik kai ka san yadda za ka yi ta tasarraf kama ta sha amma in ba ka da amsa waɗannan tambayoyin kul kalla sun makalla kada ka fara musiba da tashin hankali yana nan a inda mutane suke yin bore akan basire da kaza ba a nan musiba ta tashin hankali yau ba ma zanga-zanga ba ka jibi kano matsalar kano ta ƙi warwarwa har yanzu wani ana a zaman lafiya daga yau a ce kaza gobe a ce kaza jibi a ce kaza gata a ce kaza balantana ka tada zanga-zanga ƙasa ga baki ɗaya wannan ba tunani ne mai kyau ba wannan ba hankali ne mai kyau ba sannan zagin malaman da kuke da suka ce kakwai zanga-zanga zagin da kuke masu ya fi bala'i a wurin Allah sama da abin da kuke so ku yi zanga-zanga saboda shi so in kuna jin za ku yi zanga-zanga ne saboda ku samu sauƙin rayuwa to wannan zagin da kuka baro baya kun ƙara wata kan rura wata wuta da ubangiji subhanahu wata'ala zai fushi da ku in ka diba social media za ka yi ta ganin matasa suna ta maganganun rashin hankali wani ya ce ko mutuwa ya kada a rihe shi sai an je da gawar shirin zanga-zanga an dawo sannan a je a rihe shi wani yake cewa wani titi za mu bi don mu fasa shaguna wani yake ba da shawara abu shago ta kaza don ai kaza za a ga matasa suna ta faɗin wannan to kai jagoran zanga-zanga kamata ya ka gano waɗannan matasan ka magance kwakwalwarsu kafin ka fita zanga-zangar da su amma in baka magance kwakwalwarsu ba to waɗannan da ire-irensu su ne fitinarka a cikin abin da kake so ka jagoranci mutane na fitina Allah ta'ala ya sanya mu dace ubangiji ta'ala shi taimake mu wa sallallahu wa sallim baraka nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh